Kana ganin kai talaka ne saboda baka da kuɗi, amma bari na gaya maka wata gaskiya da mutane da yawa ba su fahimta ba. Akwai arziki da ka riga ka mallaka, amma baka ganin shi, kuma idan ka rasa su, kuɗi ba za su iya maye gurbinsu ba. A yau zan nuna maka cewa kowa mai arziki ne, amma matsalar ita ce ba kowa ya san irin arzikin da yake da shi ba. Rayuwa ba ta auna arziki da kuɗi kawai. Idan haka ne, to yawancin masu kuɗi ya kamata su kasance cikin farin ciki fiye da kowa. Amma ba haka yake ba. A yau, za mu duba arziki guda 7 da kowa yake da shi, ko da ya sani ko bai sani ba. Idan ka fahimce su, za ka fara ganin rayuwarka daban da ta saura. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon tamu, idan yau ne farkon haɗuwarka da bidiyo ta, ka kasance ka sa mata like, sannan kuma ka danna subscribe domin samun bidiyo na faɗakarwa da zarar mun sake su. Arziki na farko shine lafiya. Lafiya ita ce tushen dukkan arziki. Idan kana da lafiya, kana da damar yin komai. Mai kuɗi marar lafiya zai iya bayar da duk abin da yake da shi domin ya dawo da lafiyarsa. Don haka, idan kana da lafiya yau, kai mai arziki ne fiye da yadda kake tunani. Arziki na biyu shine lokaci. Lokaci shine abu mafi tsada da kake da shi yanzu. Ba zai tsaya ba, sannan kuma ba zai dawo ba. Mutane suna kashe lokaci kamar ba shi da daraja, amma ba za su iya sayen shi ba, ko da na daƙiƙa ɗaya. Duk wanda yake da lokaci a hannunsa yana da arziki mai girma. Ya kamata mu kula da lokacinmu, sannan mu san inda za mu riƙa tafiyar da shi domin kai da ya tafi a banza. Arziki na uku shine ilimi. Ilimi shine hasken rayuwa. Yana baka damar fita daga duhu zuwa haske. Kuɗi na iya ƙarewa, amma ilimi yana baka damar sake samun kuɗi. Idan kana da ilimi, kana da makamin canza rayuwarka. Arziki na 4 shine kuɗi. Kuɗi ma arziki ne, amma ba shine dukkan rayuwa ba. Kuɗi yana sauƙaƙa rayuwa, amma baya kawo farin ciki kai tsaye. Kuɗi ba shine komai ba, amma yana taimaka maka rayuwa. Arziki na 5 shine tarbiyya. Tarbiyya ita ce ta bambanta mutum mai daraja da mara daraja. Mutum mai kuɗi amma babu tarbiyya zai iya rasa mutunci. Tarbiyya ita ce arzikin da mutane suke girmama ka da shi. Saboda mutum marar tarbiyya yanzu ba za a kalle shi da mutunci ba. Idan ya kasance kana da tarbiyya, to tabbas ka tuna a kowane lokaci cewa kai mai arziki ne. Arziki na 6 shine zuciya mai natsuwa. Idan zuciyarka cike take da damuwa, kuɗi ba zai iya baka kwanciyar hankali ba. Mutane da yawa suna da komai, amma ba su da kwanciyar hankali. Zuciya mai natsuwa ita ce mafi tsada arziki. Idan har Allah ya baka zuciya mai natsuwa, to tabbas ka mallaki duk wani girma arziki da ya kamata a ce ka same shi a cikin wannan duniya. Saboda idan ka samu zuciya mai natsuwa, babu abin da zai tashi hankalinka. Ta ɓangaren arzikin kuɗi ne, ta ɓangaren wani ne ya samu nasara kai baka samu ba, babu abin da zai tashi hankalinka, saboda kai zuciyarka a natsa take. Arziki na 7 shine iyali, ko kuma in ce mutane na gari. Rayuwa bata cika ba idan baka da mutane na gari a kusa da kai. Iyali da abokai na gari suna baka goyon baya lokacin wahala. Mutane na gari a rayuwarka arziki ne da kuɗi ba zai sayi ba.
Idan har ka kasance kana kewaye da mutane na gari a cikin rayuwarka, to tabbas ka tuna cewa kai mai arziki ne. Don haka, idan ka duba rayuwarka yanzu, za ka gane cewa kai ba talaka ba ne kamar yadda kake tunani. Ka riga ka mallaki arziki guda 7. Abin da ya rage shine ka fara godiya da su. Idan wannan bidiyon ya buɗe maka ido, ka rubuta a komantar cewa ni mai arziki ne. Ka yi like, sannan ka yi sharing, ka danna subscribe domin ƙarin faɗakarwa. Mun gode.